baki ba ni na baki 24 hours idan baki ba ni sai na yi. Ke in kin fasa fidda bidiyon nan kin ci durin uwarki. A tsakanin Teema Makamashi da kuma Sayyada Sadiya Haruna akan maganar sakin bidiyon tsiraicin Teema Makamashi. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro, Sayyada Sadiya Haruna ta fito tana maganganu akan cewa wani mutum ya zo siyan magani har cikin shagonta, inda yake gaya mata cewa akwai wata baiwar Allah sun yi harƙalla da ita, bayan nan kuma ta ce za ta saki bidiyon nasu idan bai tura mata maƙudan kuɗi ba. A lokacin da Sadiya Haruna bata faɗi kowace ce ba, inda ta ya baici take cewa a lokacin da wani kes ya tashi da ita da 'yan hisba ita ce a kan gaba. A lokacin mutane da yawa suka fara zargin cewa Teema Makamashi ce, sai kuma aka ga cewa jarumar ta fito social media wato kam shafinta na Instagram ta yi magana a dangane da wannan al'amarin da sai da Sadiya Haruna take neman faɗa, kuma ta ce ana bugo mata waya ana tambayar ta cewa ita ce za a saki bidiyon tsiraicin nata, shi yasa ta fito tana ta magana, inda ta kutuntumawa Sayyada Sadiya Haruna zagi, ta ce idan bata fasa sakin bidiyon nata ba ta ƙaunar Allah da Annabi. Mai sauraro a yanzu haka dai ka biyo ma ƙarshen wannan bidiyon domin ka ji wannan cikakken rahoton da za mu kawo muku a yanzu nan. Amma kafin nan da Allah muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka, sannan kuma mai sauraro kada ka manta muna ƙara tuna maka da ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Mun gode. Mai sauraro, kamar yadda kake bibiyar wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka san cewa mun kawo muku labarin cewa Sayyada Sadiya Haruna tana so ta saki bidiyon tsiraicin wata jarumar Kannywood, inda mutane da yawa suke so su ji wacce jaruma ce. Sai kuma bayan nan mutane da yawa suka gane cewa ba kowace jaruma Sayyada Sadiya Haruna za ta saki bidiyon nata ba, face Teema Makamashi, domin kuwa alamu sun nuna cewa ita ce. Domin kuwa ita ma kanta Teema Makamashin ta fito shafinta na Instagram tana ta maganganu akan Sayyada Sadiya Haruna, inda take cewa idan bata fasa sakin bidiyon ba ta ƙaunar Allah da Annabi. Kamar yadda yanzu za mu saka muku wannan bidiyon ku kalla. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar dai da kuka sani taku ce Teema Makamashi jakadiyar FKD. Na zo da ɗan wani tsokaci ne akan wata ƙaramar mara kunya fitsararriya wanda duniya ta san cewa ni dodonta ce. Sannan naji tana wani abu, mutane sun tuttura min, suna ta tura min wasu videos, wai wata yar hau ta ce za ta saki video, mutanen duniya duk mutanen gari sun dauka da ni Teema Makamashi take. Ni ba da ni take ba, ta san ni dodonta ce. Idan kuma da ni take, in kin fasa fidda video nan kin ci durin uwarki. Ni na daya bana mu'amala da fasikoki. Fasikai ba abokan mu'amala na bane ko yawo na bane. Ke ma akan irin abu haka muka rabu da ke, ba fada ba komai, tunda muka shirya muka zo muka rabu da ke. Na daya mutanen ma maganin su manyan mutane da basu san da suwa za su yi mu'amala ba. Idan kin fasa fidda video saboda mutanen gari suna ta min waya, wasu su turo min, nace a daina, ai stopping, bana so a daina turo min dan ni ba da ni take ba. Idan kuma da ni take, idan ta fasa fidda bidiyo kin ci durin uwarki, ba da ni take ba. Dan ni na daya bana fasikanci, bana iskanci, duk da mutum ba shi zai sai kanshi ba. Ban ce 100% ni mutuniyar kirki ba ce, amma daidai gwargwado ina kwatanta kare mutunci na. Barantana a zo a yi zubarwa da wani dan adam mutunci, wani wai babban mutum. Idan kin fasa fidda bidiyo kin ci uwarki, ki fitar da bidiyo. Sannan mutane ba ku sani ba, ai kes ɗinsu da wanda suke kes wanda ta ɓata mishi suna, wai ya sa mata HIV, ya sa mata waye ɗin nan. Kes ɗinsu next month on 12 za a yanke mata hukunci, shi yasa take neman abokin mutuwa. Ba da ni zaki ba. Wallahi ni ba ni da abun kunya. Yau tunda muka fara faɗa da ke, na ta postin abubuwanki.
da ina da wani abun fada ko abun kunya da kin dade da sakewa tunda ke baki san mutunci ba, baki san amana ba, baki san inda yake miki ciwo ba. Ke kina da abun kunya kuma voice dinki ana da shi, ni ba da wannan lokacin. Kina ga Instagram ko wani social media ma abubuwan da yake gabana ban da lokacin hawan su. Kin gane kullun girma ake yi. Ta dauka ta zo ta ce ta ga yara suna shirman sa social media, tana so ta yi suna, dole sai kin rabu da mutum zaki suna. Na ɗaya kin yi suna da Teema Makamashi, kin zo don a saki a cikin kes ɗin yaran nan da suke 'yan Saudiya da 'yan nan Najeriya. Kin zo kin shiga kes ɗin, kina ambatan sunayen 'yan fim. Dole sai kin yi suna, kin ga an manta da ke, kina so ki da a san ki a social media. Dole sai kin rabu da sunan da 'yan fim. Kin kira Hafsa Idris, kin kira Maryam Yahaya, kin kira waye? Yawwa. Abinda nake so in ƙara faɗa muku akai, so take 'yan matan nan wanda suke yawan faɗan nan na 'yan Saudiya da 'yan Najeriya ta shiga harkan ku, kada ku sake ku bata amsa, ba ku da lokacin ta tunda ta girma bata san ta girma ba. Kar ku sake ku bata amsa, kuma wata ran za ku daina, Allah ya shirye ku. Ta ga an manta da ita, bari ta dawo. Ta ga wannan yarinyan Aishan Zaki tana trending a social media, bari ta rabu ta fake ta yi suna. Kar ki bata amsa. Ba ta mara wa wata baya a cikin wanda kuke faɗa ba, ta je ta mara mata baya. Wallahi neman abokin mutuwa take yi, kes ɗinsu ba su gama ba. Ta zo ta kira commissioner of police, ta yi blackmailing ɗinsa, baya aikinsa. Ke za ki koya ma'aikata aikinsu? Na ce ke za ki koya musu aikinsu? Ki kiyaye, wallahi azim ki kiyaye. Ta ga an manta da ita, bari ta rabu mutum. Dole sai kin rabu da mutum zaki suna. Abinda nake so in ji kenan. Kuma sannan mutane bai kamata ku ce da ni take ba, saboda duk bala'i bata isa in bata hakuri ba. Ina so dan Allah a daina tura min jita-jita da hauka da za ta yi, da wawanci da kazanta da za ta yi. Ku daina zargin cewa da ni take, ban da lokacinta. Business ina da yake gabana ya ishe ni. Yanzu social media ma za ku ga yawanci sai ku duba na yi kwana 5, kwana 3, kwana nawa bana hawa Instagram, bana hawa TikTok, saboda abubuwan business ina yana gabana, ina dealing da mutanen da ya kamata a samu arziki. Ban da lokacin shirme. Wannan ma mutane ne suka dame ni, suke cewa me ya haɗa ki da ita, tana ta zagi waye ku stopin tura min abu haka, ku stopin gaggaya min irin abu haka, dan ba da ni take ba. Idan kuma da ni take, ta saki wannan bidiyon. Idan baki saki wannan bidiyon ba, wallahi yar haram kike. Ni na ce miki ki saka. Kin san ni dodon ki ce, da wani ma kika yi, na mara mutum baya, an je an yi achieving abinda ake so a kanki. Barantana kika ce zaki da ni. Na ɗaya, na san har inda kike kin sani, kina nan a Karkasara yake ko Darmanawa, kin zo kina ƙarya, kina kaza, kina kaza, kina kaza. Me abu baya cewa wani baya cewa shi wani ne. Duk wannan packaging din duk mun san shi, mun wuce gurin. Yanzu neman arziki ake yi, kin gane? Ki kiyaye ni. Hawan yake ta kiyaye ramata. In kina yi ne ki samu followers, ki ƙara sa a san ki a social media, to ba sai kin raba da ni ba. Tunda kin raba na farko, na taimake ki, an san ki a duniya, to an san ki uwar me kika tsinana. Ki kiyaye ni. Kuma yaran nan da suke faɗa warning, umarni nake baki, kada ki sake shiga cikin faɗan yara. Tsohuwar banza, tsohuwar wafi, kullum tana zabge shekaru. Kin zabge shekara 18 akan shekarunki. I am 26 years. Motsin gado ce ki.